Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Zafafan fina-finai guda 7 na musamman wanda suka fita daga kamfanin Sultan. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau. Kamar yadda muka saba kawo muku fina-finai da zarar sun fita, yau ma mun zo muku da na wannan satin kuma a cikin wannan watan da muke ciki na April. Kamar yadda muka saba kuma ina ƙara faɗa kowane lokaci, yanzu ba ma saka fina-finan mu gaba ɗayansa a cikin Bidmet kamar yadda kuke tunani kuma kuka saba a da. Yanzu muna amfani da iya Telegram ne kaɗai gurin tura fina-finan mu. Muna da tsari na musamman wanda a ciki ne muke saka duk wasu fina-finan mu gabaki ɗayansu, tsoho ko sabon fassara idan kana bukata. Kai tsaye duk mai bukatar jin ƙarin bayani akan tsarin mu ko kuma ya samu duk wani fina-finai da yake bukata akan kari, to sai ka ɗauka lambar wayar mu ka bibiye mu ko da a WhatsApp ne domin jin ƙarin bayani. Ta hakan ne kaɗai zaka iya samun duk wasu ƙarin bayani da kuma duk wasu fina-finai da kake bukata, ko tsofaffi ko sababbi, cikin farashi mai sauƙi. Muna godiya da kasancewa da mu. Idan wannan shine farkon zuwan ka tashar nan, kar ka manta ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa so that you don't miss anything da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Idan kana buƙatar full life story na jarumi, any actors that you want ka san labari, ko kuma shahararren jarumi ka san labari akan shi, ko kuma full life story ko kuma full history na fim, to kai tsaye ka bibi wannan channel tamu mai suna